Assalamu alaikum jama'a, sunana Nafisa Abdullahi, kuma ina so in jawo hankulanku ga wannan bayanin da zan yi. Tun ba yau ba na sha faɗa wa mutane cewa idan an kira ku a waya ana claiming Nafisa Abdullahi ce, ba ni bace. Ku daina ɗaukan dukiyoyinku da sauran abubuwan ku kuna miƙa wa mutanen da ba ku sani ba. Dan Allah dan Annabi ku sani ba Nafisa Abdullahi bace. Akwai wani yaro sunan shi Yakubu Modibo a Jos yake. An sha kama shi ba so ɗaya ba ba so biyu ba. Iyayen shi su shiga maganan su ta bada hakuri kuma in yafe mishi, amma bai daina ba. Ko last 3 weeks an kama shi, ban san yaushe aka sake shi ba. Har ya sake wani shekaran jiya. Allah ya taimaka, shi wanda ya yi wa yana da wayo ya nemi contacts ina kuma ya samu. Dan Allah don Annabi ku daina biyewa irin mutanen nan. Idan an kira ku da sunana ana cewa ku bada kaza, ku bada kaza, ku bada kaza. Wanda ya kira kun yana forwarding account number shi ya kamata ku sani. In dai ba sunana kuka gani a jiki ba, ba ni bace. Ku daina daukan dukiyoyinku kuna dankawa mutanen da ba ku sani ba da sunan mu. Wannan Yakubun dan Daudi ne, so yana da muryan mata. Zan attaching pictures din shi da numbers din shi saboda ku gani, ku gane. Idan ma akwai wanda yake cuta a cikin ku, to dan Allah ku sani ba ni bace. Ko a Instagram ne, Twitter, Facebook, ba da Nafisa Abdullahi kuke magana ba. Ba Nafisa Abdullahi kuke ba wa kuɗi ba, ba Nafisa Abdullahi kuke wa kyaututtuka ba. To jama'a, da fatan za ku kula, ku dinga taka tsantsan da irin waɗannan mutanen. Ba da Nafisa Abdullahi kuke waya ba. Wasu ma soyayya yana yi da sunana. Ba da Nafisa Abdullahi kuke soyayya ba. Wasu kuma har alƙawarin aure ya musu. Ba da Nafisa Abdullahi bace. Dan Daudi ne mai muryan mata. Zan tura muku da number shi saboda ku kula. Assalamu alaikum.